Mahadi da ɗan Maryama mu dai muke saurara, sai yaushe ne saukar ku Imam Mahadi da ɗan Maryama, ku za ku gyara ɗabi'un al'ummar mu ya Maulana, sannan ku kawo ɗauki hakkin Mahadi Maulana. Bayan sadaki da aure, jikan abin da ya zama in baci za a wargaza aure, sunan bid'a har da akwatu yan uwa mi duba, ya yan uwa mi duba. Bayan sadaki da aure, jikan abin da ya zama in baci za a wargaza aure, sunan bid'a har da akwatu yan uwa mi duba, ya yan uwa mi duba. Komai idan zane farko sunan ilahi gwanina, zan sa na ƙara salati gun manzon mu daga amina. Ya rabbi yau ma zan yi kira gun yan uwa sarkina, yan hankali kan aure zan yi kira gurin dangina, ga famini ya rabba. Bayan sadaki a aure, jikan abin da ya zama in baci za a wargaza aure, sunan bid'a har da akwatu yan uwa ni duba, ya yan uwa ni duba. Ya rabbana salli alaihi nabiyyu da habibi, sa'a halinsa batula sidi ali wanda nake bi, hasanaini har izuwa mahadi sidi dan annabi, wanda yayi salati ba su dan umayya yake bi, Allah ba zai karba ba. Bayan sadaki a aure, jikan abin da ya zama in baci za a wargaza aure, sunan bid'a har da akwatu yan uwa ni duba, ya yan uwa ni duba. Usman Fodi ruhullahi dan gidan manzona, jiyali da shagiti jani barhama kurjan annuna, ya shehu Nasiru alkabari dan Fatima ummina, ga dan Batula ina burin ku barkaken harce na, dan Fatima magasuba. Bayan sadaki a aure, jikan abin da ya zama in baci za a wargaza aure, sunan bid'a har da akwatu yan uwa ni duba, ya yan uwa ni duba. Mazlumi zamani almasjuni zaki babana, yau ma imam na dawo batun aure zan maulana, shakturi alga'ib shak yakub ya haya babana, ku yi min du'a in dacewa a batun da zan iyaye na, ciki kar na aikata kwaba. Bayan sadaki a aure, jikan abin da ya zama in baci za a wargaza aure, sunan bid'a har da akwatu yan uwa ni duba, ya yan uwa ni duba. Ya sayyida Zahra yar annabi assalamu alaiki, yau ba wanki mai raunin nan ke yin sallama a gidanki, zanai kira gun dangi na Zahra a wannan aikin, sai ta ni umma na yo aikin har ai da yin mamaki, ya Fatima magasuba. Bayan sadaki a aure, jikan abin da ya zama in baci za a wargaza aure, sunan bid'a har da akwatu yan uwa ni duba, ya yan uwa ni duba. Ya yan uwa assalamu alaikum, yanzu ma na dawo, ni dan Batula da baitocin auren kasar mu na dawo, aure sadaki shine wajiba ya can mun kawo, har wasu sun kayyo maganganu kan batun da na kawo, yau ma ba zan shiru ba. Bayan sadaki a aure, jikan abin da ya zama in baci za a wargaza aure, sunan bid'a har da akwatu yan uwa ni duba, ya yan uwa ni duba. Muka ce a aure sadaki shine wajibi ba wai ba, ciko akwatu na kayan lefe bai zamo tilas ba, domin a auren ɗa hadadi da tuba a yo wannan ba, sannan da Ali da Fatima ma ba mu san ana wannan ba, ya yan uwa ku yi duba. Bayan sadaki a aure, jikan abin da ya zama in baci za a wargaza aure, sunan bid'a har da akwatu yan uwa ni duba, ya yan uwa ni duba. Wasu sun kace to ko akwatu haram take a nufina, ce da su a bai da dace ba ya ikiwana, lasima ma zamanin nan da muke ciki mun auna, lamaro da sun rincaɓe tsadar rayuwa dangina, kuka ake kuyi duba. Bayan sadaki a aure, jikan abin da ya zama in baci za a wargaza aure, sunan bid'a har da akwatu yan uwa
batu na akwatu akwai matsaloli ai ciki kunji, sun sa matasa sosai sun guji aure dangi kunji, wannan ya jawo 'yan mata suka yo yawa yau kunji, aure suke buri ai musu ba samari kunji, ya 'yan uwa ku yi duba. Bayan sadaki a aure dukkan abin da ya zama in baci za a wargaza aure, sunan sabili a har da akwatu 'yan uwa ni duba, ya 'yan uwa ni duba. Kula a addini abin da ya zamo lazim ne, in an ka zo yin aure miji zai yi sadaki ci ne, kuma a sadakin baba irin namu ba yau kun gane, bayar da wasu kuɗaɗe masu yawa a yau kun gane, ku yi nazari ku yi duba. Bayan sadaki a aure dukkan abin da ya zama in baci za a wargaza aure, sunan sabili a har da akwatu 'yan uwa ni duba, ya 'yan uwa ni duba. A kuɗin da yan bayar ne za a yi wa amarya kaya, kuma su ma karɗe a cikin su a zo a bayyana ƙarya. Aure ibada ce dangi na karɓuyo jayayya, mai tsawwala wa aure ka saba wa khairu bariya, manzon mu da ga zuwai ba. Bayan sadaki a aure dukkan abin da ya zama in baci za a wargaza aure, sunan sabili a har da akwatu 'yan uwa ni duba, ya 'yan uwa ni duba. Batule mai yasa kan dama kan batu ne na aure, wai mai kake son nunawa jama'a a fanni na aure, burin ka rushe akwatu koko dai a sassauta aure, shi ma akwatu yana da muhimmanci a fanni na aure, ko baka san wannan ba. Bayan sadaki a aure dukkan abin da ya zama in baci za a wargaza aure, sunan sabili a har da akwatu 'yan uwa ni duba, ya 'yan uwa ni duba. Aisha dubance akwatu haramun ne ba kai ma kaji, sai dai a yinsa akwai matsaloli dai yawa ciki kaji, mai daci wajib cikin aure to ci na illar kaji, dan babu inda ma'aiki yayi nuni a yoci ba kaji, ku yi nazari ku yi duba. Bayan sadaki a aure dukkan abin da ya zama in baci za a wargaza aure, sunan sabili a har da akwatu 'yan uwa ni duba, ya 'yan uwa ni duba. Wani farka kenan dan batula in na zo zan aure, zan ba da ulli sadaki shi kenan a ɗauran aure, gidan mace su ma fa suna wahala a bannin aure, da lambarori masu kashe kudi a bannin aure, ko baka san wannan ba. Bayan sadaki a aure dukkan abin da ya zama in baci za a wargaza aure, sunan sabili a har da akwatu 'yan uwa ni duba, ya 'yan uwa ni duba. Na san akkananci ma bai zamti da zuba a yoji, manufar ka har hada kayan daki don na kicin naji, manufar mu shine a sassauta auren ka dangi kunji, yadda matasa za su yi aure a cikin sauƙi ji, mi nazari mi duba. Bayan sadaki a aure dukkan abin da ya zama in baci za a wargaza aure, sunan sabili a har da akwatu 'yan uwa ni duba, ya 'yan uwa ni duba. Wannan batu da muke ba mu ce kowa ya yau haka nan ba, amma wanda za su yi addini tilas su zo su yi duba, dan in ba ku yi gyaran haka nan ba kun yi kuskure babba, kuma rabbi zai tuhume ku akan haka ran kiyama ku duba. Bayan sadaki a aure dukkan abin da ya zama in baci za a wargaza aure, sunan sabili a har da akwatu 'yan uwa ni duba, ya 'yan uwa ni duba. Kar ku yi zaton wai bandari ya muke a ya ikiwana, ko dai ku ce aure na kaso dan haka nai zancen nan, burin mu komai in zami koyi biyo da nabina, aure a addini ga yadda ake a ya ikiwana, ku yi nazari ku yi dangane duba. da abin da ya shafi miskila na zamantakewa na aure ko tsadan aure da yake hana mutane da dama aure, wanda a ranar magana da muke cewa za mu ga cewa mafi yawa abin da ke kawo matsala na zamantakewan aure da aka sanya al'adu, to mata ake biyo, mata aka danka kusan jagoranci. Za ta ga cewa su maza sai an kusan gama komai, sai an zo batun ɗaurin aure suke da batun al'amarin
amma su kuma mata kusan su aka bari su za su ce sai an yi kaza sai an yi kaza sai an yi kaza to wannan kuma su shi kawo miskiloli kuma har a magana da nake cewa shi kuma al'amarin za ka ga shi shugabanci Allah ta'ala dan kashi ga maza kamar da ya tayar biyar kawamun ala nisa'i kaga haka al'amarin aure shi yasa za ka ga shi ba ya zama mace ta alwalanci ba sai dai namiji ya alwalanci yau sai dai ta yi wakilci ko ta je da kanta za ta yi wakilta kanta amma ba za ta yi alwalancin wani ba yau wa an kawo misali cewa su al'amara idan aka al'amuran su zama akwai rauni wanda ya kamata ya zama cewa ba a je wa al'amuran ba an kawo misali na hajjil balaga da aka kawo cewa suna da tawaya abubuwa guda uku ko? ƙwarai da gaske. Tawaya na abin da ya shafi hankali da tawaya da abin da ya shafi gado da tawaya na addini. Cewa mace komin ilimin ta da addinin ta yadda suke jinin haila ko jinin biki kaga dole za ta ajiye sallah da sauransu ko? Haƙiƙa. Sannan kuma haka a rabon gado mace namiji yana da kasan mata guda biyu. Haka abin da ya shafi shaida mata suka tsaya matsayin namiji ɗaya haka ko a batun kisasi na nan mata biyu na mata namiji ɗaya. Da Allah. To wanda ya zai ce lalle idan ana buƙatar a samu gyara a kan al'amuran da ya shafi a tsadar aure lalle bai kamata ya zama an biyo mata. Domin aka ga bisa al'ada ma har akwai matar da ake wada za ta ce kamar a kira ta zajiya ko profesa. Wanda in an taya aure ita za a je a tambaya a ce akwati kala nawa ake takalmi nawa ake jakkuna nawa ake ita za a tambaya sai abin da ta tsara kuma za ga ba wani nasi na hadisi ko kuma ayan qur'ani wannan gaskiya ya ƙara sababbar tsadan aure da kuma mushkiloli na da yake hana mutane yin auren rake Na Allah. yawa Insha Allah, muna godiya Allah ya saka da alkhairi. yawa dalla Kamar akwai kamar wasu abubuwa da mutane suke wai idan bayan an yi aure a wata al'ada sai ka ga bayan an yi auren gidan mace za a ɗauko mace a kawo ta gidan mijinta. To bayan kawo mace ma sai an yi wasu wahalhalu kamar akwai inda na sani za a kawo buhu guda na shinkafa, buhun gero, buhun sukari, buhun kaza duk dai bayan an kawo mace haila yau kuma da gidan matan ne za a matar ce za a ɗauko waɗannan abubuwan su ya kawo. Wannan ya fi kuma ya yake addini. wanda bahaushe yake cewa gara kenan Na mata. to wannan misali duk abin da ke kamar yadda na maka bayani cewa ta shi kamar su akwatin da kayan idan misali namiji aka ba shi mace aka bi ka'ida na kira aka sa sadaki ko dubu nawa ne aka yanka masa to inda bisa ganin damansa zai mata kayayyaki na isani na kyautata ba a sa a cikin sharɗi wannan babu ne sannan shi kansa kamar wannan gara ba a sa ta a sharɗin aure ba ganin dama ne na su iyaye suka kyautata a miji su rage miji ɗauniya suka yi wannan bisa isani wanda ba zai zama akwai matsala ba amma da za a sa a cikin sharɗin auren har ya zama dan ba a wannan garan ba mata ba ta da daraja ko ba ta da kima ko ba goron ta to an samu matsala ya zama ya kishi ya yi karo da addini ke. Na wato yanzu dai idan na fahimta duk wani abu misali wanda zai zama na in har ba a yi shi ba zai iya bada matsala a auren nan. To a yawa to na misira ne. Na to insha Allah kan wakala muna godiya Allah ya saka da alheri. Yawa to masha Allah ya saka da alheri. Bayan sadaki a aure dukkan abin da ya zama in baki za a warga za aure sunan sabili a har da akwatu yan uwa ni duba ya yan uwa ni duba fatan bayanin nan da aka yi zai samu tashi mu gyara in har da gaske muna koyi da nabi mahaifin zara ba mu nuna kowa ba amma a cikin mu dole mu gyara mu yan uwa daga yanzu mu dauka mara ta sami gyara ya yan uwa ku yi duba bayan sadaki a aure dukkan abin da ya zama in ba shi za a warga za aure sunan sabili a har da akwatu yan uwa ni duba ya yan uwa ni duba mu ɗaliban Ibrahim zaki dole ne mu bi wannan dankin a baya imam ya ja kunnan mu kan zancen nan tilas mu bar al'adam yau addini ya dangina ba wai kan batun aure ba duk lamarin wuri igiwana ni nazari mi duba bayan sadaki a aure dukkan abin da ya zama in ba shi za a warga za aure sunan sabili a har da akwatu yan uwa mi duba ya yan uwa mi duba lai kallifullah nafsan illa wasaha ku yi duba can an kace la ikraha fiddini ko ba ku je ba addini Allah bai dorawa dukkan nafsu
iya ba sai abin da za ta iya ku aure kun maza ku yi duba dan ne ku kai haka nan ba bayan sadaki a aure dukkan abin da ya zama in ba ci za a wargaza aure sunan sabili a har da akwatu yan uwa ni duba ya yan uwa ni duba za mu kira ga iyayen mu mata maza ku yi duba aure ku zazzauta yin tsadar bai zamo daidai ba tsadar ta sanya samari gudun aure a yau ku yi duba ga yara kun tara a gidaje ba su yi aure ba ko dai ba ku ga wannan ba bayan sadaki a aure dukkan abin da ya zama in ba shi za a wargaza aure sunan sabili a har da akwatu yan uwa ni duba ya yan uwa ni duba da yawan samari suna son aure an fura ne ku duba illar akwatu ta sa suka hakura wallaba ƙarya ba da za ku san sauta musu da tuni sun yi aure ku duba ya yan uwa ku yi nazari kan maganar da na yo ba dangi ku dace ku duba bayan sadaki a aure dukkan abin da ya zama in ba shi za a wargaza aure sunan sabili a har da akwatu yan uwa ni duba ya yan uwa ni duba daga can ruka na akwatu ga wasu yan kaɗan ku yi duba zuwan matasa gidan mata ci ne ba zan ɓoye ba da zina tsakanin masoya ci yan haddasa ku yi duba aure idan an sassauta ba za a yo haka nan ba ku yi nazari ku yi duba bayan sadaki a aure dukkan abin da ya zama in ba shi za a wargaza aure sunan sabili a har da akwatu yan uwa ni duba ya yan uwa ni duba ya yan uwa na ku yi duba zuwa ga zancen da na yi lasima ma iyayen mu yan harka zancen yayi kar ku yi zaton sauran mu muke furta wa zancen da na yi dan za mu sa aya wannan dai nasiha ce dai dangi ku tashi ku duba bayan sadaki a aure dukkan abin da ya zama in ba shi za a wargaza aure sunan sabili a har da akwatu yan uwa ni duba ya yan uwa ni duba ladan ilahi ka bai wa shahidai yan uwa a gurina daga zamanin adam har ga in mahadi maulana da zulai hasani da fatima umar kurigen hannuna ranar da zan tafi ni mashahada a bani dan manzona bayan sadaki a aure dukkan abin da ya zama in ba shi za a wargaza aure sunan sabili a har da akwatu yan uwa ni duba ya yan uwa ni duba assalamuallah alaika muhammad shugaba a gurina haidar salamu alaika angon fatima ummina sai dai shababil jannati ni mariyan annuna ya fatima assalamu alaiki zamzami ya nana ya fatima magasuba kara sayyida ma'azuma ya fatima magaruka sayyida diya ma'azuma da mun jama'a shan lokacin Nigeria wajen luriya ta umta ta giyar da sayyid Ibrahim sai ta kiyaye sahullah Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farijahum wa ahli